To yau ma dai gyara ne ga rubutun wasu da na ci karo a shafukan sada zumunta. Yawanci dai mukan tafka kuskure a rubutunmu na Hausa, musamman wallafa duk abin da muka ga dama ba tare da kiyaye ƙa'idar rubutun harshen ba. Misali kamar wannan, yana da wahala mutum nan take ya iya karanta wannan bayanin, ko ya ma fahimta da abin da aka rubuta saboda yadda aka saɓa ƙa'idar rubutun. An haɗa kalmomi ne a wuri ɗaya, amma idan za a yi gyaran wannan rubutun ga yadda ya kamata ya kasance. Ni kam ina ne matsalar take? Da zarar na ci abinci, bayan wasu mintuna sai na ji kamar ban sa wa cikina komai ba. A taya ni addu'a. Idan kun lura, rubutun marubucin da kuma gyara za ku ga yadda aka raba kalmomin da aka haɗe wuri ɗaya. An kuma yi amfani da alamomin rubutu. Wani lokaci haɗa kalma da wata zai iya sauya ma'anar saƙon da ake son isarwa. Ga wani bayanin da na ci karo da shi a Instagram. A nan ma kalmomi ne da dama aka haɗe tare da kuma raba wata kalma. Amma ga yadda ya kamata wannan rubutun ya kasance. Yau ce ranar uwa ta duniya. Wace fata za ka yi wa mahaifiyarka? Kun ga yadda rubutun ya sauya, musamman yadda aka ba kowace kalma haƙƙinta. Da farko dai shi marubucin ya haɗa yau ce, sannan galibi an fi cewa ranar uwa maimakon mahaifiya, duk da dai ma'ana ɗaya ce. Sannan a fahimta ta ana son a ce ne wace fata, sai kuma aka samu matsala ta jinsi aka ce wane fata, duk da cewa ba a rubuta wane ɗin daidai ba. Don haka sai dai a ce wace fata, don fata na ɗaukar jinsin mace. Za ka yi wa, nan kalmomi huɗu ne masu gaɓa ɗaya aka haɗe. Wani ma sai ya ɗauka sunan wani ne ko kuma sunan wani gari ko unguwa. Daga ƙarshe kuma sai aka raba kalmar mahaifiyarka. Kuma duk da cewa an saka alamar tambaya a ƙarshen bayanin, amma da aka ce yau ce ranar mahaifiya ta duniya, ya kamata a sa babbar aya ko ma alamar motsin rai. Don haka kun ga kamar sauran harsuna, Hausa ma tana da tsari da ƙa'idojinta na rubutu. Da fatan za mu kiyaye, kuma sai mun haɗu a bidiyo na gaba.